Yawa, assalamu alaikum. Wannan shine Satoshi BTC mining wanda kuke gani, kuma abu ne mai mahimmanci kuma mai daraja, wanda ana expecting din shi zai iya fitowa a kamar naira miliyan 1.300,000 ko da 400. Price ɗinsa dai equal to Ethereum. Ethereum yanzu a kasuwa ana sayar da shi naira miliyan 1,385. To kuma da abin da zamani ya zo da shi ya kamata mu bi, saboda ba kuɗin mu za mu sanya ba, abi ne wanda na sa kai, ba kuɗi za ka sanya ba. Kuma data ita dole ka yi amfani da ita in dai kana yin chat, in ma ka yi crypto in ma kar ka yi crypto, to data dole ka yi amfani da shi. To kuma menene zai hana ni ɗan lokaci kaɗan na dangwala bayan lokaci bai wuce dai a rana da dangwala sau ɗaya ba. Abi ne na jira lokaci, kuma idan ma baka yi ba kana nan lokacin da ake jira ɗin a ce zai zo a launching ka siyar da abin, baka yi ɗin ba kuma lokacin zai ishe ka idan kana da rai, domin zai hana gara ka yi tunda ba kuɗin ka za ka zuba ba. Haka dai kamar yadda kuke gani, idan kana da muradin buɗewa za ka dangwala buluɗin rubutun nan zai kai ka. Idan ya kawo ka nan inda kake ganin an sa register ɗin nan, yawwa, and start mine, sai ka dangwala, zai kawo ka nan sai ka sanya email ɗinka. As example, sai ka rubuta, zai rubuta Aminu AK Kurfe, gashi nan Aminu AK Kurfe 18@gmail.com, sai na sa next, gashi na sa next. Haka da kuke gani kamar yadda sai kawo ne wannan nambobi, idan ka ga sa maka wannan nambobin kamar haka, kai ma sai ka kwafe su 63 65, sai ka sa next, sai ka jira. To kaga gashi haka ya kawo, ya nuna maka haka, sai ka shiga can a cikin Gmail ɗinka kamar haka. Idan ka shiga a cikin Gmail ɗinka za ka ɗauko wannan code ɗin da ya nuna, gashi nan ya nuna mana code wanda zan kwafa, gashi nan guda 6, 48 22 67, na ɗauko shi, sai na koma can haka, sai ne kwafi ɗin wannan code haka kamar haka 48 26 67, 48 26 67, sai na sa next. Kaga yan nan ma yace kawo ga haka, to wannan nambobin da na ɗauko a can su ne zan ƙara sanya wannan, kaga 48 66 48 na manta kwace ɗin ma 48 0 26 48 26 67, again sai ne ƙara shi a nan wurin 48 26 67, sai na sa register. Kaga the password and the confirmation password not match, bai yi matching ba, zan goge shi na ƙara, sakamakon ba daidai ne. 48 26 67, kun gan shi kamar haka, sai na sanya 48 26 67, a yan nan ma sai na ƙara 48 26 67, sai na sanya registration. Ka ga shi save code, sai ka taɓa save code, sai ka shiga nan downloading. Idan ka shiga nan downloading zai kai ka inda za ka ɗauko shi Satoshi. Idan ka shiga sai ka sa open, a ka ɗauko shi. Nan ina muku misali ne saboda na yi shi. Idan ka zo sai ka zo nan gurin kamar inda ka saka an sa ni ɗin nan. Idan ka zo sai ka dangwala nan editing optional, za ka ga to ni ina da shi ne. Idan ya kawo maka nan gurin za ka sanya sunanka, za ka ɗora email ɗinka. Idan ka ɗora email ɗinka za ka sa wannan password ɗin nan, wancan wanda ka gana ɗauko mai 48 ɗin nan. Sannan za ka dawo nan gurin personal setting ɗin nan, anan sai ka gashi real name, za ka sanya real name ɗinka na kan national ID card ɗinka da lambobin national ID card ɗinka na verifying, zai sa maka, za ka yi face, yawa face verifying,
face verification ne, face verification zai nuna maka, sai ka dangwala. Za ka ɗauki foto a fuska, za ka ɗauki komai, za su ringa baka direction ɗin abin da suke so kai. Yawa mun gode. Domin neman ƙarin bayani za ku iya kiran lambar wayar mu kamar haka 070 83 30 73 07. Mun gode. Masha Allah.